Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro Assalamu alaikum. Auren wata 7 kashi na 3. Hajiya Maimuna da Magajiya suna matuƙar nuna soyayya tare da ƙauna ga Adil, cike da gujewa duk abin da zai iya cutar da shi, saɓanin sauran matan da ke bayyanar da kishinsu da tsantsar tsana a zahiri. A ranar da Yarima ya zo duniya, a ranar sai da aka neme shi aka rasa a masarautar. Daga ƙarshe sai uwar Soro ce ta tsinco shi cikin kwali ana ƙoƙarin fidda shi daga fadar. Hakan ya sa tun Adil na ƙarami, mai martaba ya zaɓi keɓance shi tun yana da shekara 3 ya koma gun uwar Soro har sai da ya fara girma ya kammala sakandare zai shiga jami'a kafin aka fara bayyanar da shi, wanda tuni wasu ma da yawa a garin gaba ɗaya ya mutu suke tsammani. Fitowarsa kuwa ya girgiza tunanin kowa da ke masarautar da garin. Washe gari karfe 7 na safe, uwar Soro ta ga barcin Gaji ba mai karewa ba ne. Tashinta ta cikin hanzari ta ce ta tashi ta yi sallah. Kallonta ta ido duk kwantsa ta ce, sallah, tab, ni fa ban girma ba, ai sai an girma ake sallah, ki bar ni in yi bacci na ni. Ta ƙara shigewa bargo. Sai da ta ji ta ce mata ga abinci, aikwa zumbur ta tashi tana ƙoƙarin wafta. Uwar Soro ta ce, a'a fa, sai kin zo mun je kin yi wanka, kin yi brush, kin yi alwala, kin yi sallah kafin ki ci abincin nan. Brush, wannan abin na jiya da ya kwashe min jini ko? Na rantse ban yi, haka kawai a je ai ta kwashe min jini, sai dai in wannan abin zaki sa min a baki in shanye, shi kam da gardi a radon Allah. Kuma wanka na ya ai jiya, ban yi yau sai ranar sallah ehe. Uwar Soro ta ce, to tashi mu je dai koma dai me sai ki ci abincin. Fashewa da guga Gaji tai tana cewa ita yunwa take ji, hanjin cikinta kuka yake yi. Na shiga uku na mutu na lalace. Ki bani abinci in ci kar in mutu. Ta ƙarasa maganar tana birgima a kan gado har da rike ciki kamar mai naƙuda. Uwar Soro ta ce, o ni Jummai, na gamu da gamona. Gashi zan baki ki ci. Amma ki min alƙawari, in kin ci zaki duk abin da na ce ki, kin yarda? Ta girgiza kai alamar e. Mika mata ta yi, tuni ta fizge ta fara ci kamar tsohuwar mayunwaciya. Sai da ta cinye tas, uwar Soro ta ce, yauwa, yanzu bari in ɗauko miki zani, ki cire kayan mu je ban ɗaki ko? Uwar Soro na shigewa ɗayan ɗakin, ta kalli gefe da gefe ba kowa, da gudu ta fice ta shige ɓangaren Prince Adil. Tana shiga ya fito daga wanka kenan, yana zaune yana shafa mai, ya zame tawul ɗin jikinsa, babu komai a jikin shi. Tana shiga tana ganinsa, ta ƙwalla wani ihu, rufe idonta ta yi, tana ƙanƙame jikinta, tamkar za ta suma, ta yi wata irin gigitacciyar ƙara. Prince Adil ya kalle ta ya ɗauke kai, ya ja tawul ɗinsa ya ɗaura, yana ƙoƙarin sa kaya, ci gaba da ihun ta yi, kamar wacce aka sa wa sabon batir, har cikin dodon kunnensa yake jin saukar ƙarar. Cike da takaici ya ƙarasa inda take, yana daka mata tsawa. Maimakon ta nutsu, tsawar da ya mata ya sa ta ci gaba da ƙwallara ihu, tana ƙoƙarin shiɗewa. Rufe mata baki ya yi da hannunsa, yana mata alamar ta shiru. Ita kuwa ido ta kafa masa, suna kallon juna. A ransa yana saƙawa, anya wannan yarinyar na da hankali kuwa, wataƙila mahaukaciya ce ga dukkan alama. Ita ma a zuciyarta ta ce, tab, lallai wannan gasar kumin ɗan iska ne, kawai ya zauna tsirara ba kaya, a radin Allah wata rana na ƙara ganin shi a hakan nan, sai na yanke masa wannan jelar mai kama da ɓeraye. Kusan minti 1 suna a haka kafin ya sake ta, yana sauri ya shige tolar, zuciyarsa na tashi. Wanke hannunsa ya yi, yana jin ƙyamarta, dama bai kai hannunsa bakinta ba, don gaba ɗaya yanzu a tsarge yake. Har zai fita, haka ya koma ya ƙara sabon wanka, amma duk da hakan hankalinsa bai kwanta ba. Hannunsa ji yake kamar har yanzu da yawunta a jiki. Ita kuwa yana sakinta ta falfala a guje ta koma ɓangaren uwar Soro, tana haki kamar wacce ta ɗebo kaya. Da sauri ta riƙe ta tana, ya salam, Gaji ina kika je? Ba wanda dai ya ganki ko?
ki daina fita, in kina fita kama ki za a yi a kulle. Gaji ta ce, ni fa gun Yarima na je in ce masa ina baffa na ya jikinsa. Shi ne fa kawai na gan shi a tuɓe, a radin Allah Yarima ɗan iska ne ashe. Kin gan shi kamar wani dodo, cap. Uwar Soro ta ce, kul, kada in ƙara jin hakan a bakin ki kin ji? Cuno baki tai tana cewa, to waye ce ya zauna ba kaya? Ai 'yan iska ne ke zama tsirara dai. Gashi kuma wani ƙaton gardi da shi, abun tsoro. Ni Allah ya sa makar ne mafarkinsa, in kasa barci. Ta faɗa tana rufe idonta. Uwar Soro ta yi dariya kafin ta ce, na ji dai, daga yanzu idan za ki je ɓangarensa, ki dinga faɗa min. Kuma sai kin ƙwanƙwasa ƙofa ya baki izinin shiga kafin ki shiga. Ni ba zan sake zuwa ba ma, in ga abin da zai makantar da ni in daina gani, ana ce min makauniya, shikenan in kasa ganin baffana. Gaji ta faɗa tana dafe haɓa. Rike mata hannu Uwar Soro ta ce, to na ji, yanzu ki zo mu je in miki wanka. Kuma kin ga wannan kan naki ma, dole a wanke shi a rage masa dauɗa, a gyara shi in yi miki kitso. Take Gaji ta ɓata rai, tana haɗe girar samar ta ƙasa ta ce, ni fa na ce miki ba na son wankan nan, ba na so ni ka. Fatar jikina za ta zama roba, kuma ta dafe. Uwar Soro ta ce, ba za ta dafe ba fa, za ta yi kyau ne, tafiyan za haske, kuma ƙarfin ma za ki ƙara ne, ki zama 'yan mata sosai. Kuma in biki yarda an yi wankan nan ba, ba ke ba abincin rana irin mai daɗin nan. Ko magana Gaji ba ta yi ba ta fara cire kayanta, ta ce, mu je kin ji? Wallahi ba zan iya zama da yunwa ba, gwanda kawai a yi wankan. Ni kam na haƙura fatar ta koɗewa, ƙarfin ma ya tafi, amma dai a bani abinci in ci don Allah. Da kanta ta shiga toilet ɗin, Uwar Soro ta mata wanka, ta ɗan wanke mata gashi, aka rage masa dauɗa, don ba za dai a ce ya fita duka ba, don kwana biyun nan har ta fara canza kala, haskenta da ya dafe don dauɗa har ya fara dawowa. Kyanta na asalin bayyana. Dole wasu kayan Fulani Uwar Soro ta sa aka nemo wa Gaje, domin duk kayan da ta bata ta sa cewa take ita ba za ta sa ba, ba shi ne kayansu ba. Yau ya kasance ranar Juma'a, wacce ta kasance a kowace Juma'a, Yarima na zuwa su gana da mai martaba kafin su shiga masallacin fada su yi sallah tare. Hakan ne ya wakana kuwa, yana fitowa daga wanka ya shirya, Shamaki na tsaye yana jiran fitowarsa, yana fitowa suka nufi cikin fada tare. Bayan Shamaki ya raka Yarima fada, dukkansu suka fice waje kamar yadda aka saba. Barka da safiya ranka ya daɗe, cewar Prince Adil. Mai martaba ya ce, barka dai Yarima, ina fatan komai yana tafiya daidai ba tare da wata matsala ba. Prince Adil ya ce, alhamdulillah, komai na tafiya daidai kuma a bisa tsarin da aka umarta. Mai martaba ya saki murmushi kafin ya ce, masha Allah, wato kai dai ba za ka taɓa barin wannan shigar ƙasar wajen ba ko? Ka riga ka gama sabawa da hakan, ko in ce ka fi jin daɗin hakan ko? Shiru Yarima ya kansa ƙasa yana sakin murmushi. Mai martaba ya ce, ko da yake ni ma na yi na gaji na haƙura, wata rana da kanka za ka daina sawa, har ma ka manta yadda ake sawar. Shi dai Yarima bai ce komai ba, sai murmushi kawai. Shi ko mai martaba ƙara jin so da ƙaunar ɗan nasa ɗaya tilo a duniya yake har cikin ransa. A zuciyarsa shi ma bai da muradin da ya zarce a ce Yarima ya yi aure, ya haifa masa jika ya gani tun yana raye. Amma sam baya iya masa maganar hakan. A ransa ji yake cewa hakan ba ƙaramin takura ba ne, kuma babu abin da ya fi so fiye da farin cikin Yarima. Zai so a ce da kansa ya ji sha'awar kasancewa mai iyali. Sun ɗan taɓa hira daidai gwargwado kafin suka nufi masallaci, suka saurari huɗuba sannan suka yi sallah. Nasma na da tabbacin cewa an idar da sallah, ta nufi kicin kai tsaye, ta ce wa magajiya ina abincin Yarima. Magajiya ta ce, gashi can, ina jiran Uwar Soro ta turo a ɗaukar masa ne. A'a, ni zan kai masa yau, ya ce in kai. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin ɗaukar abincin. Daga nesa ta ji tsawar Kalisa na faɗin, dakata, kada ki kuskura ki gigin ɗaukar abincin Yarima, domin yau ni nake da alhakin kai masa. Nasma ta ce, what? Ban gane ba kamar ya?
Bige hannun Nasma Kalisa ta yi akan tire ɗin abincin tana janyewa. Abin da kunnenki suka jiyo shi nake nufi. Ai babban ɗa sai babbar ya. Kamar yadda nake babbar ya mace a masarautar nan, haka zan kasance mata ga Yarima. A takaice dai Gimbiya, duk da kin sani, gwanda in ƙara jaddada miki. Don kuwa na lura da cewa kunnen ƙashi gare ki. Ta ƙarasa maganar tana ƙare mata kallo sama da ƙasa, tana wani irin juyi. Magajiya ta ce, amma dai dukkaninku kun san cewa babu mai alhakin kai wa Yarima abinci ba tare da izinin uwar soro ba ko? Kalisa ta ce, a gunki kenan. Dan ni ai a yanzu na fi uwar soro kusanci ga Yarima. Zan gan shi a lokacin da na so, don haka ni zan kai abincin Yarima. Ba wanda ya isa ya hana ni kaiwa. Nasma ta ce, ai bai zama mallakinki ba a yanzu, don haka kowace na da haƙƙin amfana da damarta. Duk wacce ta yi nasara shi kenan. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin fusgewa. Wani azababban mari Kalisa ta sauke mata a fuska, da sauri Magajiya ta ƙarasa inda suke, daidai lokacin Jakadiya ta shigo kicin ɗin. Kai, mai zan gani haka? Me ke faruwa ne? Jakadiya ta faɗa. Nasma na kuka ta ce, na zo ɗaukan abincin Yarima ne zan kai masa. Kalisa ta ƙwace, wai ba zan kai ba, kuma ta mare ni. Kalisa ta ce, ƙarya kike ƙaramar munafuka. A'a fa, ba a yi haka ba. Ke ma dai Nasma kin fiye tsaurin ido. Ta ya Kalisa za ta kai mai Yarima abinci kice zaki? Ai ido ba mudu ba amma ya san kima. Ita da muke fata nan da kwanaki kaɗan, mu ji ta zama Gimbiya. Maza Kalisa je ki kai wa Yarima abinci. Kuka Nasma ta ƙara fashewa da shi, ta fice da gudu daga kicin ɗin. Kalisa ta yi tsaki tana cewa, kyayi kya gama, Yarima dai kam nawa ne. Suka haɗa ido da Jakadiya suka sake wa juna murmushi. Nasma na zuwa ta faɗa jikin Hajiya Maimuna, tana kuka tana faɗa mata abin da Kalisa da Jakadiya suka yi mata. Hajiya Maimuna ta share mata hawaye tana murmushi. Hakan ne yasa ki kuka? Menene na kuka akan haka? Lallai biki tanadi zuciyar da zaki tallafi soyayyarki ba. Ki zama jaruma, mai da komai ba komai ba, ko da ko komai ɗin ne. Ki sa a ranki cewa in dai Yarima mijinki ne, duk rintsi duk wuya, babu fashi sai ya kasance naki. Rabon kwaɗo ai baya taɓa hawa sama, ko ya hau ma dole ya faɗo. Don haka ki kwantar da hankalinki kin ji? Fita tai tana tafiya tana rangwada tamkar ba za ta taka ƙasa ba. Tana zuwa ta yi nokin shiga ɓangarensa. Shamaki ya fito yana sanar da ita yana barci, ta ba da abincin a ajiye masa. Kalisa ta ce, a'a, ka tashe shi ka ce ni ce ina son ganin shi ne don Allah. Shamaki ya ce, kin san dai in ba wani uzuri babba ba, ba damar a tashi Yarima a lokacin da yake hutawa, musamman rana irin ta yau. Ni dai don Allah, yau kaɗai a min wannan alfarmar. Komawa ciki Shamaki ya yi dace ko yana zuwa ya tarar da Yarima zaune yana dannan laptop, ga dukkan alamu yana duba wani abu mai mahimmanci ne. Shamaki ya ce, ranka ya daɗe, Kalisa ce a waje ta kawo ma abinci. To ka karɓa mana. Yarima ya faɗa, hankalinsa na kan sistem ɗin da yake gabansa. Shamaki ya ƙara da cewa, a'a, ta ce wai kai take son gani, a ba ta izini ta shigo. Da oke kawai Yarima ya amsa, Shamaki ya fita ya ce wa Kalisa ta shigo. Tana shiga ta ajiye abincin akan dining, sannan ta ƙarasa dab da inda yake zaune, tana cewa, good afternoon darling prince. Afternoon, ya amsa kawai. Shagwabe fuska ta tana cewa, na kira wayarka amma baka ɗaga ba. Ina ta so na ji daddaɗin muryar nan taka, me yasa baka son ɗaga kirana? Ni kam ko laifi na yi ne. Tana ta surutunta, yana ji amma hankalinsa baya kanta, kuma bai da niyyar ba ta amsa. Ta ci gaba da cewa, wai yaushe za ka gabatar musu da cewa ni ce zaɓinka ne? Ni kam na matsu, ina so a yi a ɗaura mana aure. Sai a lokacin ya juyo ya kalle ta cike da mamaki ya ce, aure da wa kuma? Da kai mana, ka san dai ni ce babbar ya mace, kamar yadda kake babban ɗa namiji. So mu muka fi dacewa da juna. Ni yanzu ma da za ka bar ni, dawowa nan fat ɗin zan yi. Ya yi min kyau. Gaskiya in muka yi aure, zan ji daɗin zama a nan sosai. Ganin bai da niyyar ƙara kula ta fara mannewa a jikinsa, tana magana cikin sanyayyar murya. Prince Adil ya saurin kauce mata, yana zame jikinsa. Ƙara damƙo shi tana cewa, please, just once prince. Stop it.
I say stop it Kalisa. Ba na so ki je ki tafi. Don Allah in na gama zan neme ki. Murya a shagwaba ta ce, Promise? Girgiza mata kai kawai yana gyara zamansa. Alright, ga abincinka nan bye. Ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Har ta je bakin ƙofa ta dawo, rungume shi tana kisan ɗinsa, sannan ta faɗa masa a kunne ta ce, Ni taka ce, kuma kai ma nawa ne. I love you so much, darling prince. Ta ƙarasa maganar, tana ƙara kai masa kiss, ta fita tana sakin wani irin ƙayataccen murmushi. Komai ya kusa tafiya daidai. Burina zai cika, soon to be Mrs. Adil Muhammad Rohan, Gimbiya. Ta faɗa fuskar ta falfarin ciki. Ci gaba da aikin sai hankalinsa kwance, Adnan ne ya shigo ɗakin yana faɗin. An kammala komai fa kan baban Zainab, har ma an fidda shi India. Komai da ake bukata ina tunanin an samu. Ok, kawai Yarima ya amsa da shi. Adan ya ƙara da faɗin. Ina take ne? Ta zo nan kuwa amaryar tamu? Ya ƙarasa maganar cikin sigar tsokana. Da harara Yarima ya bi shi da shi yana faɗin. Mahaukaciya dai. Daga nan ya shiru ya ci gaba da abin da yake gabansa. Dariya Adnan ya yi ya fice yana cewa, haka dai ka gani ka ce kana so. Bara ma in je mu gana, in gaida Gimbiya matar Yarima. Bangaren uwar Soro ya nufa, yana shiga kuwa ya tarar da Gaji zaune ta baje. Uwar Soro ta aje mata wasu manyan teddies, banda sumbatu babu abin da take musu. Tana ganinsa ta miƙe tana riƙe haɓa. Ka kawo min baffana ne? Ya ji sauƙi dai ko? Ina yake? Ka kai ni wajen shi in gan shi kaji? Adnan ya ƙarasa gare ta yana faɗin. Baffanki yana asibiti. An fara yi masa aiki. Zai ji sauƙi insha Allah. To a kai ni gunsa mana. Ni kam a kai ni in ga baffana. Cewar Gaji da idanuwanta suka cika da hawaye tana ƙoƙarin yin kuka. Adnan ya durƙusa gabanta yana riƙe mata hannu ya ce, A'a fa, kar ki min kuka. Kin manta ke babbar yarinya ce yanzu? Kuma kin manta alƙawarinku da Yarima? Sai nan da wata 7 kafin baffanki ya gama jin sauƙi. Shikenan za ki koma rigarku. Ki je ki zauna da baffanki. Gaji ta taɓe baki. To, ni dai ka gaishe min da baffana in kaje. In baka labari? Adnan ya ce, hakan ya yi daidai da fitowar uwar Soro daga cikin ɗaki kenan. Gaji ta kalle ta ce, kawo kunnen ka in faɗa maka, kar ta ji sirri ne. Dariya Adnan ya yi, ya kalli uwar Soro ya ce, barka da fitowa baba. Barkan mu dai Adnan, kana tare da mutuniyar ne? Adnan ya ce, wallahi, na shigo baki a kusa. Gaji ta katse su da faɗin. Ni ka zo ka ji in faɗa maka, in ba haka ba na fasa. To mai sauraro saboda yanayin lokaci anan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum. Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.